a bakin temple din shayi sai ka kira shi ga jarin miliyan da ya ba aure zai kara. Ina gaya maka haka ne, aure zai kara. Ai mafiya yawan mutanenmu haka ne. Ina sati da ya wuce akwai wasu abokanan karatu na secondary school da muka sha ruwa tare da su, mun rabu sama da shekara 32 da suka wuce. To muna shan ruwa sai nake dan tunatar da su akan muhimmancin kowa ya koma society su ya ga me zai iya yi na taimako. Ina faɗa sai ɗaya daga cikin su yace malam ai naje nayi last year waɗanda na ware na basu mafiya yawa aure suka ƙara. Na ce matsala ɗaya aka samu shine ka basu jari basu je sun koyi kasuwar ba. Ai sai mutum ya je ya wahala in ya koya tukunna in ka ƙara mar sai iya, amma duk wanda bai san wahalan kuɗi ba ka bashi kashewa zai yi. Me yasa ake cewa dukiyar gado ba ta da albarka? Ba ta da albarka ba ne, wanda aka bashi bai san wahalan yadda aka neme ta ba ne, kawai da aka bashi sai ya watsar da ita. Akwai ɗan uwa na jini da ya same ni zai kaza a bashi jari, na ce zan baka amma da sharadi shine zan rika baka kuɗi kaɗan ka je ka share gona, mu yi agreement nawa kake so, amma ni noma za ka yi. Idan ka yi noma zan rika sayan taki, zan ɗauka maka masu barema a biya su gwargwar kuɗin da kake so. Bayan ka yi noman amfanin gona idan ya fito to sai a sayar da shi sai a yi jari. In bai cika ba sai ka je ka fara kasuwa zan cika ta maka. Me hikimar? Na ce hikimar shine in na baka kuɗin baka san wahalansa ba yanzu, amma in ka yi noma zan kashe maka kuɗin fiye da abin da yanzu kake so in baka kyauta. Kai yanzu kana neman jarin miliyan 3, in a gona ne na ce zan iya kashe maka miliyan 10, mu je bismillah. Amma da sharadi ka je ka yi noma. In ya je noman nan ruwan sama zai dake shi, wata ran zai je da mota ta yi faci, wata ran zai je ya rasa abin dawowa, wata ran zai kashe kunama. Da haka ake sanin wahalan neman halal. Ran da ya sai da amfanin gonan ya samu miliyan 10, wallahi idan babu asara ka kara masa miliyan 10, ya san wahalar rayuwa yanzu. Amma duk wanda bai san wahalar rayuwa ka bashi kawai ya kashe ne. So da haka in zaka bashi kuɗin kashewa ba kuɗin jari ba. In muna son ba matasa kuɗin jari mu koya musu sana'a. Kai shi ya koyi misali ɗinki, a'a ya koyi aikin solar panel, bayan ya kammala ya fara samun customer sai ka fara ba jarin da zai rika installation. Je ka biya musu yi certification a artificial intelligence. Yau akwai vacancy a duniya sama da miliyan 96 na wanda za su yi aiki artificial intelligence. Yau idan a arewa za mu yi wannan, mu ce muna da target ɗin matasa miliyan 5 mu musu training, mu ba su samu certification da ake recognizing globally. Mutum miliyan 5 idan suka fita waje sai kaga remittance ya karu, sai kaga talauci da ikon Allah ya rabu. Saboda duk wanda ya je can rabin abin da ya samu a wata ƙasa Najeriya zai turo, gida zai turo. So da haka in muna so mu taimaki jama'a, it's not about kawai cire kuɗi mu watsa, a'a mu assasa mutane inda za mu gina su zama mutane masu taimakon al'umma. A koya musu sana'o'i, a koya musu kasuwanci. Ɗauki matasa 10 kai su kasuwa, wane da Allah koya wane kasuwa, wane koya wane kasuwa. In suka iya akwai ran da za a ba su freedom. To a nan sai ka shigo sai ka ce to ga ƙarin jari. Haka ake, amma ba ka samun mutum a temple a bakin hanya ko yana kallon talabijin ka ce ga jarin kasuwa. In kuɗin na da yawa zai ƙara aure kuma zai canja abun hawa, shine abun da zai yi. In ka kuma ba kuma gata ba ne kawai matasa ka ce wai ka kai su holiday Dubai. Wannan kuɗin kai su Dubai ɗin ka zo ka gina su a cikin society. Mu rarrabu kala-kala, wani ya je ya koyi kasuwa, wasu su tafi gona a koya musu digital agriculture, wasu su koyi sana'ar hannu a koya musu, a ba su kayan yin aiki, kowa a taimake shi. Wani ya tafi makarantar boko, wasu mu tura su karatun addini. Haka ake gina society. Idan ana da kuɗi a zo gida a gina al'umma, ba kawai a ɗauki kuɗi a kashe a watsa wa mutane ba. Ba da kuɗi iya da muhimmanci. Komai ka bashi, ko nawa ka bashi yana da amfani, amma ba shine mafi muhimmanci ba. Mafi muhimmanci ka gina shi don gaba shi ma ya taimaki wani. Kuma shine abin da ke mana karanci. Kuma dole sai mun yi wannan. Duk wanda ke dan arewa kana da dama za ka yi kamfani, je ka gida ka yi. Dole sai mun yi reviving arewa ta bangaren farfado da kamfanoni. Wani ya je mana kamfanin yin pencil kadai, wani ya je ya pencil. Maka duba wani kaya ake sawa a secondary school a Kano State, a je a buɗe kamfanin yin yadin. Gwamnatin jiha ta tilasta ta rika patronizing wannan, kowa ya zo ya sayi yadin da ake yin sa a Kano. Wanda yake Katsina a yi, wanda ke Bauchi a yi, wanda ke Borno a yi, wanda ke Gombe a yi, wanda ke Niger State a je a yi.
ko uniform kadai muke producing sai kaga mun samar da ayyuka dubbai a cikin society. Babu wani kamfani da ba za mu iya yin sa ba. Idan kai wannan ka zo kai kamfani na miliyan 500 za a ɗauki wasu aiki, za a rika biyan su albashi, za a koya musu sana'a, sannan kuma kuɗi zai dawo gida. Amma duk waɗannan abubuwan ba shine tunanin ba. Wanda ya samu sai ya ce wai zai tafi Dubai, a'a zai tafi ƙasa kaza, za a je London, ai me amfanin kuɗin da ka kashe London? A ƙauyen ku ana nan abin da za a ci ya gagari mutane. Menene ribar wannan? Ka je ka sai gida a London ka ajiye, gidan ne yau shekaransa guda ba wanda ya kwana a ciki, a je a sai da shi a zo a yi kamfani a garinku, ka ga mutum da za a ɗauka aiki sai rayuwarka ta yi albarka. Amma ba mu da tunani society da suka samar da mu ko muna manta da su. Allah ta'ala shi samu wanye lafiya, Allah ta'ala shi samu wanye lafiya. Zuwa haka dole a arewa sai muna tunani, ba wai mafita a arewa kawai shine mu sayi mashin mu raba ba. In ka sayi mashin ka raba, Allah ya saka da alheri, ba mu aibata ka ba, amma mu zo mu gina al'ummar mu ta zama mutane. Ya zama mutum ko bai da mashin duk inda ya ji a duniya zai iya rayuwa, yana da wata baiwa da kwarewa a ko ina a duniya zai iya aiki. Gina mutum ya fi ka ba wa mutum ya je ya ji daɗi a duniya ya kashe kawai ya tafi a banza. Amma mafi muhimmanci, idan kana da arziki ka je ka ƙauyenku ko garinku ka assasa wata santa ko ta karantar da yara sana'a ko ta koya musu harkar noma ko ka ɗauki wasu ka biya musu kuɗin makaranta su je su yi karatu su zama mutane, ko kuma ka taimaki wasu su shiga kasuwa a koya musu kasuwa. Ba in ka ba mutum bai taɓa kasuwa ba jari ka ce je ka kasuwa, cinye kuɗin zai yi. Sai ya je kasuwar ya yi aiki ƙarƙashin wani, ya koya, ya dan nemi foundation din jarinsa naira miliyan 1, sai ka kara masa miliyan 1 to zai iya yi.